shekaru 5 za su yi, shekaru 35 masu manyan riga da babban hula ja suka yi. Abin haushi, abin takaici shine ana yi ana komawa baya. In dai gyaran ƙasa aka zo, zancen ƙasa labu sani, to dole a tsaya tsayin daka domin tsabtace tsibirin 'yan tsibbu da tsumo gara. Me nake nihi da haka? Ya zama wajibi idan aka ce ana so a yi gyara, to dole sai an rusa shekarun nan da aka yi na ɓata gari da aka yi. Muna kira da babban murya ba ga gwamnati ba, ga al'ummar ƙasa mu falka, saboda al'adunmu an rusa su. A da can baya, Allah ya ji rai ga magabata na kwarai masu neman 'yanci wa ƙasar mu ta Nijar. Mun riga mun yi kuka, mun yi faɗi tashi akan al'adunmu, amma ina ba mu cimma nasara ba har yanzu, saboda me mun yada al'adunmu na gida, na ƙasa, na tarihi. Babban dalili na gane haka shine a yau harshenmu ya koma a baya fage. A yau harshenmu bai zama na cewa muna ɗaga darajar shi ba. Mun ɗauki al'adu na turawa mun saka a cikin zukatanmu, yaranmu da shi ake koya musu harshe. Harshenmu na ƙasa mun mance da shi, mun kama na turawa, har ya kai inda idan muka je makaranta za mu yi shekara da shekaru muna neman ilimi da harshe na me na turawa. Wannan ba daidai ba ne. Idan da za a yi amfani da wannan dama a ɗauki harshenmu a koyar ma da yaranmu tarbiyya a yaranmu na gida, wannan shine zai ɗaga tuta tare daraja da ƙabilunmu na cikin gida, zabarmanci da sauransu, buzanci. Idan na yi haka na ce jam'i gaba ɗaya. Me zai hana a yi kira na musamman ga 'yan ƙasa da su tashi su zage damtse? Maganan nan da ake cewa ta 'yan ƙasa ba har gwamnatin nan za ta yi ta ba, ku ne za ku yi ta. Ya zama wajibi shekaru 5 ɗin nan mu nuna san ba su yi mana ba. Ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Mai son 'yan kwarai dole ya aure isassa. In kana son 'yanci sai ka tanadi yaƙi. Daure domin kyautata rayuwarmu, mu yi tattali don bunƙasa rayuwarmu.